Jirgin soyayya mun hau mun lula jirgin so za ya tashi ke ɗaya ke jira da ta duniyar so ke kai da jirgin so za ya tashi sai ɗaya ke jira ga ta duniyar so sai ne da sarauta sallama kai kawo na yi karshe ka kauda da tindira kin jawo na yi roƙo na zo ce wasu ma na kawo da duka fata mai kyau da karama ci baiwa kwalliya ta shiga ta alfarma na yi rawa in kiya ta sunan ki asaba na sarbo in ga ƙauna rike ka adana babu dabo ka tsaya ta a zo su tashi na kai sabo kuma sobo a kan kashe a raini babu kwabo a cikin taurari ya wuce ke kan tsari kuma da riba ai maka gori nazari can kafa da ke masa kamo da ta gari saboda kai wani halin ki in kama kai na fitar da kai na kirkan marayu na ga kana da tausayi gun marayu zanen tausai hali a ce ba ya koyo na rabu cikin koko za da koyo gawon kakwai ya kai na kira da dan gayo mai sa'a don masoyi sanyin na da